ba za ka samu ta aiki ba. Za su ce ba sa buƙatar Sudani ya musu aiki, ba dai sa buƙatar aiki su baka biza don aiki, amma karatu ko sayan wani abu ko yawon buɗe ido da dai sauran wasu abubuwa, to wannan Allah yarda in ka ba hanya inda za ka samu biza, za ka samu biza ka yi tafiya mai kyau a jirgin sama. Idan har mutum ya shiga ƙasar Algeria ta jirgin sama, ko kuma yadda zai ya shiga ta mota ta hanya mai kyau, to ya sani cewa kwanakinsa girgaggu ne, kuma idan har kwanakin nan suka zo suka wuce bai fice daga wannan ƙasa ba, to babu shakka ya zama mai laifi, kuma hukuncinsa daidai yake da wanda wato ya shiga taɓa rauniyar hanya, saboda bizar ka ta ƙare kana zaune a cikin ƙasa, to ya zama laifi. A maimakon a dawo da kai ta jirgin sama, ko a maimakon a yi waye, kawai za su gwamutsa ka ne kawai a cikin mutane waɗanda suka shiga masu taɓa rauniyar hanya saboda ka wuce ka'ida, saboda sun same ka da aikata laifi na zama musu a ƙasa, domin ka wuce lokacin da aka gindaya da za ka yi a cikin wannan ƙasar. Yauwa jama'a ma sun fahimci yadda abin yake. Ko Saudiya ne don ka wuce wannan kwanakin, to za su jefa mutum a wato cikin cell ko prison. Idan sun tara mutane suka yawa su watso su Kano, to su